yanzu fitaccen jarumin nan watan Adam A. Zango. Adam A. Zango ɗaya ne daga cikin manyan jarumai ko manyan jigo a masana'antar Hausa fim, wanda ya ɗau tsawon lokaci yana yin fina-finai har ya zama yana da rukunin yara waɗanda yaransa ne shi ya cire nasu, shi ya gaidin ɗinsu zuwa kaiwa nasarar da suke kai a yanzu da kuma nan gaba. To amma a watannin baya ko shekarun baya ana ta samun hatsaniya a ce ana rigima da Nuhu da Adam A. Zango ko wani abu makamancin haka, har ya zama ana wannan ne sarkin Kannywood ko kuma wannan ne sarkin Kannywood. To a wata hira da aka yi da shi Adam A. Zango sanda za a yi launching ɗin album ɗin Fresh Emia a Kume Magana a yau, an yi magana da shi ta Instagram inda mai hira yake tambayarsa cewa me ake ciki, yake cewa tabbas da baki Adam A. Zango yake faɗar wanda ya ce idan na ce Ali Nuhu ba ni gidana ba ne na yi butulci, saboda ya koya masa abubuwa da yawa kuma ya ga abubuwa da yawa daga Ali Nuhu inda ya koya yake aiwatarwa, kuma wa'annan abubuwan sun kai shi gaci. Ya ce ko da sun samu saɓani shi da shi a baya a kwanakin baya, hakan ba zai sa ya daina ce masa mai gida ba. Da haka kun ga rigima ta ƙare kenan tsakanin Adam A. Zango da Ali Nuhu, domin an gani daga ba an ji daga bakinsa, kuma an gani a fejin Adam A. Zango na Instagram ya yi post ɗin hotunan Ali Nuhu, akwai wanda ma yake rubuta a jiki boss kuma kamanci haka. Kuma shi ma aka ga idan wani abu ya faru, Ali Nuhu yana yin postin ɗin hoton Adam A. Zango ko ya yi masa comment ko wani abu makamancin haka. Da yawa wasu maganganun da suke zagawa na ce rigimar jarumi da jarumi ba daga su biyun ba ne, takan fara ne daga bayan fage tsakanin yaransu ko kuma su fota wayanda ba ma su san cikin masana'antar Kannywood ɗin ba, su suna daga waje. To sai dai mu ce wannan masana'antar Allah ya ƙara masa haɗin kai da ɗaukaka baki ɗaya. Mun gode, ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu.